Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwana abokaina da ƙanne na duniya baki ɗaya. Suna na Ebe don zango kamar yacce kuka sani. Lawan a cikin wannan shirin namu mai farin jini na hakkina. Kamar yadda kuka sani ne muna sa muku hakkina episode duk ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Sai kuma matsala ta kai ga wannan satin ba mu ɗora muku ba. To muna mai baku haƙuri tare da neman afuwa na rashin sa shirin da muka yi. Kuma hakan ya kawo matsala ne sakamakon aiki da nake a yanzu haka, sannan kuma da abin nan matsala ta na'ura wacce dai kasan aka ce na'ura sai an yi haƙuri da ita ne. To wannan shine dalilin da yasa wannan shirin bai zo muku a wannan sati ba, amma insha Allah za mu kawo muku shi sati mai zuwa ko kafin satin. Abin da muke son ku da shi ku dinga garzayawa YouTube channel ɗin namu mai suna Hakkina TV domin ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin kallon sa wacce ci gaba da kallon sa da zarar mun ci gaba da sakawa. Hakkina TV. Wassalamu alaikum.